zancan bai kare ba aikin bai boye ba daren sai na kara wanda yayi ba zai ga da kyau ba sallaba kuma in ga dan sarki dan agola ba zai mulki ba da ya za ai gadan sakarai ba ai sakarci ba a bayanin adalci min kiri ba zai min shaida ba tafiyar ba fara ba bai raba gado ba kuma me za ku fada kan mutu ba zai tasiri ba haka nasifofi ne ba sifar da ba sifate ba bambancin bayyana ne kafiri ba za ya yi sallah ba mun audolin shari'a ayyukan ta kan ba mu daina ba ba mu daina wazifa ba ladabi ba mu daina ba sun ce mun kafirta ba mu ce azumi kanci ba farko sai karshe shi yake ashe bai san tuge kai mai molo mola gagara ya kana gagoge igiya ma dunguga mai bidan rawa ya kira cenge kwana bai kare ba jingin bai motsa ba ni ba na yin jayayya da wanda bai san Allah ba baba yaya mai yanku sukai sun bada batai ba su kyau ba balle kuma ku yayan karnuka ba ku yi kofi ka ba ni ifan Allah ne inda shi ba zan yi nadama ba yaro bai saba ba zancan ba wai ne ba wasa farin girki dan kare ba zai so kure ba sauke barama a ce ban dauka ba mu dai yan faila ne ba ado muke da ta more ba raddi yaro da ku dan ba ku yi ado da salati ba gora ba fafe ba mu ne ba ku ne ba in ga zancen sarki ne ba za na dau na waziri sanyi ga zafi ga gare garin baiwa yi ba in an sauke girki masu ci ba za su gidi ba ba ita baila aiki ne wanda ya yi shuka zai girba ba wai jayayya ba ba ka garshen riba ga suna ga sifa mai ya shaurin ba za cin ba bayyana aikinta zancen da ku kai kai na kun yi ne kawai don bata ta ko ma yaya za ku yi kun kadan ku shafe zuhurinta ku ne ke bushe ta na fahimci ku ke yada ta zancen bai kare ba aikin bai boye ba na ran sai na kara wanda yayi ba zai ga da kyau ba saruhina shine jagora na karkata shi ne muguri zauna shine manar gaibiya shehu ne azhurina shine sirrin soyayya muradi ne sirrin kauna ane ba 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 sarun bai canza ba mu ne yan faira lambarin mu ba karya ne ba dan adam ba zai rasa buri ba bai sarin ya tsara ya fada ba za mu ji kunya ba mu ne yan tarbiya wanda ya bari bai sa
بابا بمبر كركي أبا شاهو باشيه ما دارب غارا غوما أنا المتازة مسنقل با تو إمبن كوشي بيرا كودي انت بي واكم كو ألبر مرغو سيتا كاد سنجي سيابن نكو مزيا مزيا ربو كوي أمبن كوينكي سيمن تاكا كو أنكر بي كربن كو بابو بابو سامن بورن كو Baba, bazan shata baba, in kwana ya kare dan adam ba zai daga minti ba. Eh sun bayyana mumuna kan mu ba saboda muna yi ba. Sun boye alkairi kan mu ba su bar batanci ba. Wai su ne yan baira ayyukan mu ba daidai ne ba. Ustazan kariya ne tunda ma ba su yi tarbiya ba. Basu gane hakika ba basu san mecece ba da kun shayin da na sha ga ba za ku soki hakika ba ba kiyayen kauya mun bai mutu ku in nai rane ba wai an baira ba din da kun zamo ablai ne ku bai mutu bayani na ba zato bane mun gane ne tauhidin ba kyashe shirkane gero shike bumba zambo ba zagi ba bai jake jayayya mai hali ashe bai canza ba to baiwa daga Allah ne akasinta ma daga Allah ne nasara daga Allah gane hakan ashe alkhairi ne ga zaki ga danci dandano ashe bambanci ne haske ya bore duhu na yi tambaya ba ba amsa ba to ba ku ba kayan ku ba batun ku ba labarin ku na san asalin alli shi yasa na gane sirrin ku zancen ku dake ta fita shi ya bayyana da dabi'ar ku to ka kara ka ka dan sharbu ba bai shakkar ku taka bai zafi ba bai bautar gunki ba aikin musalati ba bushe bushe ko din kare ba to ji ba ta juyo kan wanda ji ya shuka zai girma burcin kan dutse ba ya fita idan bai shirya ba da dare aka nema ko bida ba za a yi ki samu ba baira aiki ne korau ba za ka kore aikin ba girman kai dai bai ba da yawa ba su gane ba jariri bai reno ga gari ba zan je daji ba Allah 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 zan ti kan fada ba su kare ba kaya ga mai kaya jahili ba zai tunkaho ba dadin nema riska kwamfani ba za a yi kyauta ba kyawun tafiya guzuri bunsuru ba zai alkunya ba safi bai kama ba babba ba yaro ba sirrin da ke kirjina ba zan faɗa wa halitta ba to ka zagi yayan mu zan ti ganka duk na saurara kakarye ta zancen su gashi yanzu ma ka kakkara ka kushe baiwar su ka yi bidiyo ka daddora mu ne daidai kai mun gane shi da ni bai san zara ba zan daure ni ba dan kirki bai zan ba ko sa ka kai kai mai hankali ba zai ki shiri ba to tura aiwa sai ka rasa komai karshen ka ko ba za yi kyawu ba shege sinan ne dan taskira ba zai rike sirri ba rusheshen kan gona tabbatar ba kai albarka ba safi ba gado ba ba zan sassauci ba a bage na sharbi uba wallahi ni ba zan alkunya ba ba
makarai ne kai mai yanka sun bada ba su dace ba ka kwanta magirbi ka fadi kwance ma baka motsa ba na yarda da Allah ba za ce da ni zindiki ba shedanin yaro ka kore kanka ba da salayya ba danne bai danne ba sige bai sige ba karge domin gobe wanda kai bai tasiri ba ki ba malayinki sinin bai huda ba kai ne baka shirya ba atare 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 mai tara tara bai tarbe ba eh Allah duk wanda zage mu karka ba shamincinka kai mai tonan terere saboda sirrin zatinka kana yanke bayanai saboda girman sufarka Allah ka tsireta min shi saboda alkur'aninka ni ba zan yafe ba dan ba zan daina ba kin ka shirya na shirya ba za ni so ai sulhun ba ya jibri magana kallo dan bagauni ya zai taka ni kai mun alfarma shafe shi tunda ya so shafe ni ya shewa teku ka kwantar da shi akan saka dorani ya amaryar wajikin dabbain ka dan gausi sani an zartar mun karba tun ban ma furta ba shi ji kan sarhamu ba zai yi fargaba gun yaki ba to Iliyasu ba gobir shi ya gina ni ba a ture ni sauke ni da batun jane ne caji batun kuba ya canza ni baba ga fajila shi ne uba da rai da goya ni sanwar ba daura ba ni ban ma fara ba to gode ga zuni ne dan tamamu ba zai kasa ba to nan zan sa dan goba dan abin fadar ya kare ba sako na na san zai je gurin da ban san wani ba ni ne sarki yaki dan rugo ba zai iya yaki ba bana neman yardar wani dan adam ba Allah ba yaro ga can babba bana bai kare ba kaka suna na ban mai da zuciya ta gunki ba